a kafafen sadarwa musamman a Facebook ake magana cewa an tara wa malam kuɗi Sheikh Kabir Haruna Gombe ya yi tafsiri a jihar Kaduna azumin watan Ramadana na bana an tara mai kuɗi sama da naira miliyan 30. Wani ƙara haske za ka yi wa masu bibiyan mu dangane da batun wannan kuɗi? An tara kuɗi sama da miliyan 30 shi gaskiya ne wannan. Inda kuskuren ya fito da aka ce an tara wa Kabir Gombe, ba Kabir Gombe aka tara wa. Al'ada ce da muke da ita mai kyau don Ramadan, idan za a yi azumi na Ramadan. A dukkan doka ce a kungiyar Izala da shugaban kungiyar na kasa da kansa ya rattaba mata hannu, wato Fadilatul Sheikh Imam Dr. Abdullahi Balalau, cewa duk inda aka yi tafsiri na kungiyar Izala a Najeriya, lalle a nemi gudunmuwa a tallafa wa marayu da suke wannan wuri inda aka yi tafsiri ne. Bana wannan shugaba ya yi postin ɗin masu tafsiri ta hanyar ofishin babban shugaban kwamiti mai lura da harkokin tafsiri na ƙasa, Sheikh Yakub Musa Hassan Kazina Sautu Sunna. An yi post ɗin malaman tafsiri mutum 719 da alarammomi 719, kuma duk inda waɗannan suka yi tafsiri an nemi irin wannan gudunmuwa domin a tallafa wa marayu. Irin wannan gudunmuwa ce muka nema a bana, ba bana kaɗai muka nema ba, bara ma mun nema, kuma an tallafa wa marayu. Bara mun tallafa wa marayu da ya kai maraya 50,000, kuma mun samu kuɗi da muka tara a wajen tafsirin mu duk da rigimar da ake ta korona, an samu kuɗi da ya kai wajen naira miliyan 25. Sannan ƙananan hukumomi su ma sun nemi taimako, sun samu kuɗi da ya kai wajen naira miliyan 27, wanda aka haɗa kuɗin ya kai wajen naira miliyan 52 ko da 3. Waɗannan kuɗaɗe kuma da su aka sayi kayan abinci da sutura, wasu marayu aka raba wa marayu, wasu aka biya musu kuɗin makaranta, wasu akwai makaranta ma marayu da muke da ita a Kaduna, tana wani ƙauye da ake cokafin Allah gaba. Yanzu haka magana nake da kai, abinda Malam Abdullahi, akwai wato maraya da yake maraya 120 a makarantar nan, ake ciyar da su fi sabilillahi, a shayar da su, a musu sutura, a biya albashin malamansu, a ba su wurin kwana da gado da katifa da fulo da mayafi da za su rufu, in ba su da lafiya a jinyar su, a karantar da su ilimin addinin musulunci, a karantar da su ilimin boko. Wannan shine abin da ake ta yi wa waɗannan bayin Allah marayu. Bayan su kuma akwai sauran marayu, akwai ƴan mata marayu da sun isa aure, an rasa wanda zai aure da su. To irin waɗannan kuɗaɗe da aka tara shine kwamiti sai ta yi bajet, ta ware kaza saboda tallafin abinci, ta ware kaza saboda tallafin sutura, ta ware kaza saboda ƴan makaranta da ake biya musu kuɗin makaranta, da ma marayu da ake biya musu kuɗin jarabawa, ta kuma ware abinda za a kashe ta fuskar lafiya ta su waɗannan marayu, da waccan makaranta ta kafin Allah gaba a ware wani abu daga ciki da zai tallafa mata wajen gudanar da aikace-aikacenta. Akwai marayu ma da za ka samu an yi ruwan sama ya rushe gidansu, da irin wannan kuɗaɗe akan ware a je a sake gina musu ɗakuna domin su ma su gaba da rayuwa irin rayuwar da ya kamata a yi. To shi ne abin da ake tara waɗannan kuɗaɗe saboda su. Bana kuma cikin taimakon Allah, a inda muke tafsiri kawai an tara kuɗi da ya haura naira miliyan 30 kamar yadda ka ambata, kuma ƙananan hukumomi su ma suna nan suna tarawa. Muna sa ran Allah yadda za su tara abin da bai gaza haka ba. Waɗannan kuɗaɗe su za mu haɗa, bana mun tantance marayu guda 70,000, an samu ƙarin maraya 20,000 akan marayu 50,000 da aka tallafa wa a bara. A jihar Kaduna kawai nake magana, a nan gurin banda sauran jihohin Najeriya. To waɗannan marayu guda 70,000, kowa a cikin sun Allah da sai ya samu tallafi na sutura, tallafi na abinci, da waɗanda za a yi wa tallafi na makaranta da sauran buƙatu na lafiya da sauran su inda marayu suke ciki. So wannan kuɗaɗe ba Kabir Gombe aka tara wa, na faɗa wajen tafsiri ba sau ɗaya ba sau biyu ba, wasu ƴan kwamitin da suke gudanar da harkar, na ga musu cewa ko ruwan kofi a wuta suka saya wa Kabir Gombe, ko alarama na alarama Ahmad Suleiman Ibrahim, wato ko fiwa wuta suka saya mana da kuɗin marayu muka sha, Allah ya isa ba mu yafe ba.